za mu yi amfani da CapCut ne kamar yadda kuke gani. So a nan idan ka tashi wannan aikin za ka tsaya a ɓari ɗaya kusa da bidiyo kenan. Bidiyo ne guda biyu za ka ɗauka. Yanda kuke gani wannan bidiyo ne guda biyu, da na farko da na biyu. Wannan shi ne bidiyo na farko wanda za ka fara ɗauka. Sai ka zo ka ɗaga riga sai ka jefa ta. Kun gani wannan shi ne bidiyo na farko. Yauwa. Kun gani? Shi kuma wannan shi ne bidiyo na biyu. So bidiyo na farko shi za ka fara yi, sai ka fita ka je ka yi saving, sai kuma ka dawo ka zo ka yi wannan ɗaukar ta biyu. Ita ma sai ka je ka yi saving. Idan ka zo cikin wannan application ɗin na CapCut sai ka taɓa bidiyo na biyun. Kun gani? Ka taɓa shi. Wannan sai ka taɓa overlay. So zai yi ƙasa sai ka sa hannunka sai ka danne shi. Idan ka danne shi zai yi baya. Danne shi za ka yi. So muke yazo gab da inda za ka jefa ita wannan rigar haka. Ta yadda kana jefawa kawai mutum ne zai bayyana a wajen. So ku tsaya ku gani. Na danne nan. So abin da zan yi nan bidiyon ya yi tsayi zan yanke shi split. In yanke shi sai in sa delete sai in goge shi. So kuna gani yadda nake yi. Na ɗaga rigar na jefa ta. Again dai na ɗan ƙara ɗan matso da shi kusa. Saboda na fi so ina danna shi ina jefawa ya hau kai. To. Kai za ka saita sosai yadda kake so abin ya kasance amma sai ka ɗan bada gap wajen yin bidiyon. So wannan mun yi sai mu zo mu taɓa max. Sai mu taɓa horizontal. Sai ka wannan abun sai ka ja shi sama sai ka ɗaga shi. Yauwa sai ka sa hannunka gefe ka ɗan saita shi sosai ta yadda kai ya haɗe da wancan. Saboda idan ya haɗe da wannan ba zai ka samu space ɗin da kake buƙata ba. Haka zai zama kenan nan da space na bidiyo ɗaya nan ma kuma akwai space. Na ɗaga rigar na jefa gashi nan ya zauna. Kun ga wannan aikin yayi in dai kai zo kai irin yadda na kwatanta ma haka to aikinka zai yi yadda kake buƙata in sha Allah. So a kamar yadda kuke gani sai ka yi saving aikinka saboda export zai yi saving. Idan ka yi saving, so daman bidiyon ya yi tsayi akwai wajen fitar su misali inda ba ma so. So sai ka dawo. So gashi nan. Kun ga bidiyon yayi normal to sai ka yanke center inda kake so bidiyon ya ƙare split sai ka delete. Wannan ma sai ka goge shi. Kun ga bidiyon ya ɗan ƙare haka. A 'yan sakannin nan. So kana gama kawai sai ka taɓa export ka yi bidiyon ka. In dai ka yi ɗauka irin wannan in sha Allahu aikinka zai yi kyau sosai da sosai.